Taskar Hausa Novels, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Bamagujiya kashi na 10. Rinsa idanunta ta yi tana jin kalmar ina son cousin ɗinki kamar watsuwar ruwan zafi a jikinta. Ta ajiye wayar kawai ba tare da ta iya sanya hannunta ta kashe ba. Ta koma ta kwanta duk lahirin jikinta ciwo yake da haka kilishi ta shigo ta same ta. Ta ɗago idanunta da suka kaɗa suka yi jajir ta sauke su akan kilishi da su Huda. Huda ta matsa ta ce, Sannisis ɗazun na zo na ji ƙofar a rufe halin kina bacci ne. Iska ta furzar ta kawar da kai tare da sanya hannu ta share hawayenta. Wayar tana ta ringin ta kasa ɗagawa sai Kalisa ce ta ɗauka ta ce, ya ne Rash? Kallon Biba ta miƙa mata wayar ta karɓa ta kashe, hakan ya tashi hankalin Rash. Wannan shine karan farko da Biba ta kashe mata waya. Hakan ya hana ta nutsuwa, ta ɗauko mota ta fito ba tare da kowa ya sani ba ta nufo gidan sarautar. A ɗakin kilishi kuwa babu hankalin wanda bai tashi ba, yanda duk dauriya da basarwa na Biba ta kasa jurewa ciwon da ke cin zuciyarta. Ta kifa kanta saman katifa take wani kuka mai cin rai. Rarrashin duniya ta ƙi yin shiru, ganin abin nata ba na nutsuwa ba ne ya sa kilishi ɗaukar waya ta kira Habib. Yana gaban mai martaba lokacin, ganin mai kiran ya sa shi miƙewa yana cewa, shikenan Allah ya taimake ka, amma fa ba zan fasa jaddada maka ba. Ba na son wannan haɗin, ku bar shi zai fi alkhairi. Idan kuma kuka dage ku yi abin da zai faru gaba kuma ni ma ban san shi ba. Saboda raina Habiba kawai yake so. Binsa mai martaba yayi da kallo tare da ayyana abubuwa da yawa a ransa. Ya ja kwafa ya ce, ban taɓa hukunci an ja ba sai a kanka. Ka sani Habib, ba za ka taɓa samun wannan bamagujiyar ba. Zan sa a ɓatar da ita a duniya tunda ta kasance silar saɓa wa umarnina. Habib Pat ɗin kilishi ya nufa ya ishe su sun sa ta a gaba sai aikin rarrashin ta suke yi. Da tambayar abin da ya sa ta kuka, amma ta ƙi magantuwa. Ya taka ya tsaya a kanta. Suka janye, ya tsuguna gaban gadon ya dafa kanta ya ce, Habibatullah. Janyewa ta ya binciko ta da ƙarfi, ya wuntsulo jikinsa ya ɗago kanta, ya sanya harshensa, ya lashe hawayen tare da jona bakinsa cikin nata. Ta saki ajiyar zuciya mai ƙarfi ta sa hannunta tana ture shi. Kallon kallo aka shiga yi tsakanin Huda da Kalisa da Rashida. Da ƙirjinta aiki bugawa da ƙarfi, wani abu yana tasowa daga ƙasan zuciyarta. Ta kafe su da idanu cikin tsoro ta ce, ya hayu ya ƙayyimu. Janye bakin sayi daga nata yana shafa sumarta. Ya yi musu wani irin mugun kallo da ba su Huda ba, hatta Rash sai da ƙirjinta ya buga sum suka fice daga ɗaki. Ya yi ƙasa da murya ya ce, menene tu, tafiyar ce kike so na fasa? Ajiyar zuciya ta girgiza masa kai ya ce, ina jinki, faɗa a yi miki yanzu uwar ‘ya'yana. Sake lafewa ta yi a jikinsa ta ce, idan ka ce kana son ta mutuwa zan yi. Da sauri ya ɗago a firkice ya ce, wa, sharar hawaye ya silalo mata. Ta janye a jikinsa ta ce, ban san ta ba, kawai ina jin kamar wani abu na shirin faruwa da ni da zai iya zama ƙarshen alaƙata da kai. Hero, idan na rasa ka, ina zan kama? Tausassan yatsunsa ya sa ya rufe mata baki ya ce, don Allah ki bari, ban san wannan mugun fatan naki. Habiba, duk da cewa akwai ƙura a gabanmu, amma ban taɓa jin akwai ranar rabuwa tsakaninmu ba. Wallahi ko zan rasu a kanki na shirya daga jiya zuwa yau. Na ƙara tabbatar da cikar darajarki, wadda a duniya babu wata mace da za ta zo min da kalarta in ganta bare har na tantance. Wife, kin zama sirrina. Ni ma na zama naki, ke kaɗai wallahi al'azim matsayinki ba zai taɓa daidaituwa da wata ɗiya mace a duniyan nan a zuciyata ba. Ki riƙe wannan a ranki, duk inda hero ɗinki yake yana tare da ki a zuciyarsa. Hogin ɗinsa ta yi kissing lips ɗinsa tare da lumshe idanta ta ce, same to you and double love you. Sake haɗa bakinsu ya yi, ta janye tana jin wani mugun tsoro saboda yadda ta ji sandarsa tana wani yunƙurin miƙewa. Ta kuwa shammace shi ta yi fit ta fice. Ya yi murmushi ya miƙe yana saita kansa ya fita falo. Bai ganta a nan ba, hakan ya tabbatar masa ɗakinta ta gudu. Rashida ce ta buɗe ƙofar ta shiga, ta tsaya jikin ƙofar ta zuba wa big hips na Habiba idanu.
Itan ma kallonta take ta cikin madubi. Rashida ta tako ta iso bayanta ta tsaya. Idanunta kafa akan Biba. Za ta yi magana, ta yi saurin dakatar da ita da cewa, zan iya sadaukar da kowane farin ciki banda shakuwata kuma rayuwata. Rashida ke 'yar gata ce, ko da mahaifiyarki ta mutu ta bar ku cikin gata gaban mahaifinku mai son ku da ba ku kulawa. Ni kuwa nawa iyayen suna a raye amma sun barranta ni da kansu saboda bambancin addini, al'ada da kuma aƙida da kuma uwa uba rashin sanin haƙƙin zuciya. Rashida, na yarda shi ne ƙaddarata, abin da yake faɗa min kullum ni ma ni ce ƙaddararsa. Ban sani ba ko gaske ne, duk da ina jin a raina ba zai min ƙarya ba, yana jin fiye da abin da nake ji a kansa. Rashida Habib shi ne rayuwata, shi ne ƙaddarata kuma shi ne duniyata. Ki sani duk wanda ya shiga tsakanina da shi zai zama silar yankewar numfashina. Zama Rashida ta yi saman kujera saboda jirin da ta ji yana ɗaukar ta ce, me alaƙar ki da shi? Sun koyar da kanta ita ce, mijina ne. What? Ta faɗa tana miƙewa, ita ma ta miƙe ta ce, na daɗe ina faɗa miki ni matar aure ce, kina banzatar da furicina. Rashida, auren Hero shi ne ya kawo ni masarautar Dutse a matsayin 'yar aiki ya kawo ni. Kilishi ta ce na fi nan, ta bayyana ni a matsayin tsatso cikin tsatsanta. Sunana matar aure ba kamar kowace mata ba, domin kowace mata dangin mijinta sun santa a matsayin mata. Ni kuwa Kilishi ce kawai ta sanni a matsayin surika, amma ko abokaina su Huda ba su san matsayina a wajen yayinsu ba. Duk da cewa sun jima da ɗora ayar tambaya a kansa game da lamarina. Ki yi haƙuri, ban san cewa za ki sa. Rufe mata baki tana murmushi ta ce, ni ce ya kamata na baki haƙuri da na yi azarbaɓin furta miki kalaman da ya tayar da hankali akan mijinki. Wallahi da wata ce ba ke ba, da har gaban abada abotarmu ta watse. Ki yi haƙuri Habiba. Inda gaban abada na cire mijinki a raina, zan taya ki addu'a ku rayu cikin aminci da shi. Kama hannunta Rashida ta yi ta zaunar da ita ma ta zauna ta ce, amma me yasa aurenku ya zama haka? Me alfanun ɓoyewar? Kawar da kai ta ce, wani sirri ne daban, idan lokacin sani ya yi za ki sani. Sai dai nima ba na son wannan yanayin, kawai dai na ji na karɓa, na yi biyayya ne ba don son raina ba, sai don hakan shi ne ya dace da na yi. Daga haka ta miƙe ta nufi bathroom. Wannan ta tabbatar wa da Rashida Biba ba za ta ƙara cewa komai ba. Ruwa ta watsa ta fito. Lokacin 7 na dare. Ta ishe 'yan matan sun shirya suna jiranta ɗakin. Kalisa ta ce, haba ke kuwa Biba, kin san 8:30 za mu tashi amma kin yi bulin bukui a ɗaki, ko tunanin kada mu makara baki? Limshe idanunta ta ɗauki kayanta ta sa ta tayar da sallah. Bayan ta idan ne ta dube su ta ce, afwan, na faɗan shiga yanayi ne, mu je, waye zai kai mu iyafot ɗin? Haushi bai bar Kalisa ta ba ta amsa ba, ta yi ficewarta, ita ma ta bi bayanta. Huda na cewa, wai ni gurɗewa kika yi a ƙafarki ne, na gabata takuwa sosai. Ita dai bata ba ta amsa ba, ta yi ficewarta. Suka shiga mota. Kilishi na yi musu fatan alkhairi suka wuce iyafot. Biba zuciyarta ta tunanin Hero ɗinta, shi ma yanzu haka yana can yana ke ta gajimare. Da wannan tunanin suka isa iyafot ɗin. Duk wani abu da aka yi musu suka yi zaman jiran cikar lokaci, sannan jirginsu ya ɗaga zuwa birnin Jidda. Tunda suka taho kan take juyawa har suka sauka, ita dai 'yar kallo ta zama, har suka je masauki ta rage kayanta ta kwanta. Gajiya ta rashin sabon doguwar tafiya na tambayar jikinta. Sun kwanta sun huta gajiya sosai kafin Huda ta fara tashin su tana cewa, ku tashi ku yi sahur, kada ku makara. Kalisa ce ta fara tashi, sannan Biba suka ɗauro alwala suka yi sahur ɗin. Duk jin abin da take yi ba wai karanta na farko a rayuwarta da za ta yi azumi. Bayan sun nutsa ne suka yi raka'atainul fajr, suka gabatar da asuba, sannan suka sake kwanciya bacci mai nauyi suka yi har wajen azahar, sannan suka tashi suka yi wanka suka nutsa cikin gari. Biba ta zama 'yar kallo. Ko da suka je shop na abubuwan da za su bukata, komai su ne suka ɗaukar mata. Tana gefe manne da waya, tana waya da Hero ɗinta, tana ta dariya. Su kan banda kallonta babu abin da suke yi. Suna mamakin yadda yanayinta ke nuna nutsuwarta da wanda take wayar da shi.
Ko da ta ga sun nufo ta sai ta kashe wayar, babu wanda ya tambaye ta domin sun san ko sun tambaye ta ba amsa za ta ba su ba, sai dai ta yi murmushi ta basar da su. Cikin kwanakin ibadar da suka yi a ƙasar Saudiyya, Huda da Kalisa sun ji daɗin su. Ita ko tun da suka yi sati 2 ta fara rasa walwalarta saboda wani irin yanayi da ya sarƙe ta. Bacci da kasala, su kansu abokan tafiyar tata sai da abin ya fara damun su. Ganin ko masallaci suka je wani lokacin sai dai in sun gama abin da suke yi su tashe ta. Satinsu 3 a Saudiyya suka wuce Dubai. Tunda suka je Dubai kullum yanayinta ƙara ta'azzara yake, ko abinci ba ta iya ci na kirki. Da suka gaji ne suka shirya domin zuwa su ga likita ba tare da tunanin komai ba, saboda ƙuruciya zuciyarta ba ta taɓa kawo mata komai ba. Haka ta ringa ba wa likitar amsa tana rubutawa, gwaje-gwaje ta yi mata masu yawa, sannan ta biyo su reception inda suke zaune da ke Kalisa ce jagora zuwa asibitin. Ita likita ta kira ta yi mata bayanin da ya nemi kai Kalisa ƙasa saboda kaɗuwa da tashin hankali. Ta dubi Biba, gabanta na tsananta faɗuwa, ta ce, ku tashi mu koma masauki. Yadda ta yi maganar a hargitse ya sa Huda miƙewa, ita ma Biba ta miƙe suka nufi motar da ta kawo su suka shiga, babu mai cewa wani abu har suka ƙarasa masaukin. Suna isa, Biba ta samu ƙasan tiles ta kwanta tana ajiye numfashi, kasancewar ko yaya ta yi wani motsi mai wahala sai ta yi ta haƙi ko kuma ta rinƙa jin kanta na juyawa. Bata gama saituwa ba ta tsinkayo muryar Kalisa tana cewa, tabbas mutum ba abin yarda ba ne. Mutum ba shi da kyau ko kaɗan, ni kan ban san da wani bakin zan fara furta wannan mugun labarin ba. Wai ma don Allah Biba, me ya ja ki ga aikata wannan mummunan aikin? Har taban sai ke neman tsira a cikinki. Tunda Kalisa ta fara maganar, Biba ta kafe ta da idanu ba tare da ta fahimci inda zancen Kali ya dosa ba. Bata kai ga magana ba, Huda ta ce, wai don Allah me yake faruwa kike ta yi mana hanya? Ni wallahi ba na son zan je da jan lafazi, kawai ki faɗa mu san abin yi, tunda muna mu 3 kafin mu zama mu 4. Da sanyin jiki Kalisa ta zauna ta dubi Huda ta ce, Huddatu, binciken ƙwararrun likitoci ne ya tabbatar da Biba tana da shigar juna biyu na kwanaki 42. Ba su yi aune ba suka ga Biba a tsaye cikin tashin hankali, ta ce, Inna lillahi. Kalisa, don Allah dina, ban son wannan wasan ciki kuma. Miƙewa Kalisa ta ce, haka ne, ciki ne da ke Habiba. Ni dama tun farkon yanayin da larurarki ta fara nuna wa zuciyata ta karye, amma sai na danne ta, saboda baki yi kama da wacce za ta aikata ba. Habiba, waye kika yarda ya cutar da rayuwarki haka har ya ɗura miki mai zafin? Cikin kuka ta ce, garin yaya, me yake shirin faruwa da ni haka ne? Ciki ba, ni Habiba. Kukan da ya ci ƙarfinta ne ya sa ta katse maganar da take, ta miƙe ta nufi ɗaki da gudu saboda aman da yake taso mata, ta faɗa bathroom. Ta rinƙa sheƙa shi kamar za ta amayar da hanjinta. Huda ita ta je ta taimaka mata ta gyara jikinta, suka fito, ta kwanta kan gado tana nishin wahala. Zuciyarta na zafi, kanta na juyawa, ba ta jin haushin Habib akan komai. Ƙoƙarin ganin ya guje wa ɓacin ran mahaifinsa ne ya sa shi barinta a matsayin da ya barta. Ita kuma gashi ta raba gari da mahaifanta a kansa. Kuka take yi sosai har da shashsheka. Kalisa ta shigo ta zauna a kusa da ita. Ta sanya hannu ta share mata hawayenta ta ce, kin yi kuskure da kika amincewa yaudarar maza, har kika sallama wani fasikin kanki ya yi miki babbar illa. Yanzu ba lokacin kuka ba ne Habiba, lokacin neman mafita ne kafin lokaci ya ƙure mana. Gaskiya akwai babban tashin hankali idan muka koma Neja da cikin nan a jikinki. Dole mu duk mai yiwuwa mu barar da shi, in ya so sai a kiyaye gaba. Har Kalisa ta yi shiru, idanun Biba a kanta yake, amma ba ta fahimtar komi a cikin kalamanta, saboda zuciyarta ta tafi wata duniyar daban. Huda ce ta katse mata tunanin da taɓa ta ce, ina hankalinki ya tafi ne? Ana baki mafita kina yi wa mutane kurma. Ajiyar zuciya ta sauke, ta tashi zaune, idanunta na zubar da hawayen tausayin kanta. Ta san ba za su fahimci duk abin da za ta faɗa musu ba, tunda ba a so su fahimta ɗin ba. Ta miƙe ta kuma nufar bayi, ta yi ta ƙaƙarin amai, sai da ta yi mai isarta sannan ta fito tana jan ƙafa na alamun galabaita. Ta zauna kan stool, ta kifa kanta kan dressing mirror tana ci gaba da gursheken kukanta.
Kalisa ta miƙa mata wayarta ta ce, Buro na kiranki, tun ɗazu 10 miss calls ya yi miki, tun muna falo. Ko arzikin ɗagawa ba ta samu ba, tana jin wayar tana ta vibrating amma ta ƙi karɓa. Sanin halinsa ya sa Kalisa ɗagawa tana ɗagawa ya ce, kuna ina a Dubai? Cikin tsoro ta sanar da shi inda suke, ya kashe wayar ta dubi Biba da ta koma saman gado, ta ja bargo ta ƙudundune ta ce, duk da na san ɗabi'ar ki ce shariya, ban yi tunanin akan mafitarki za ki share ni ba. Biba, cikin shege fa ne a jikinki. Ɗaga mata hannu ta cikin zafin zuciya da ba su taɓa zaton tana da shi ba ta ce, dakata Kalisa, cikina ba shege ba ne, kamar ni, kamar ki, kamar ubansa, shi ma haka yake halattacce, ba wai ina kuka ne don gudunsa ba, a'a ina kuka ne saboda ban so ya zo a wannan yanayin ba. Na so na samu ciki lokacin da kowa yake da alaƙa da cikin zai yi farin ciki da fatan alkhairi. Amma yanzu na san ba lalle ne mamallakinsa ma ya yi farin cikin samuwarsa ba, wannan shi ne kawai damuwata. Buɗe ƙofar suka ji an shigo, kamshin turarensa ne ya fara yi mata sallama kafin muryarsa ta furta, Assalamu alaikum. Gabanta ya yanke ya faɗi, zuciyarta ta shiga harbawa da ƙarfi. Lokacin da ta ɗauki idanunta ta ɗora a kansa, shi ma ita yake kallo da manyan lulun ice nasa. Ya ɗan yi mata wani murmushi gajere da ya sanya dimple nasa lotsawa, ya tako cikin takunsa na isar nutsuwa wanda yake cike da jin izzar sarauta a jini. Ya tsaya a gaban gadon, ya buɗe ƙaramin bakinsa ya ce, Welcome my wife. Saurin kallon ƙannensa ta yi suna kallon juna, su ma kallon juna suka yi sannan suka kalle su. Huda ta jinjina kai ta nufi hanyar barin ɗakin. Ita ma Kalisa juyawa ta fice a ɗakin saboda yadda ta ga ya tsugunna a gabanta, ya sa hannunsa ya tallafo fuskarta, ta janye da sauri ta fakaice shi ta fice daga ɗakin ita ma da gudu tana ƙunshe kukanta. Binta ya yi da sauri yana kiranta amma ta ƙi saurarensa har sai da ya haɗa da gudun shi ma ya cin mata tana shirin hawa lifta ya cafke ta. Ya dubi Kalisa da ke waya ta yi saurin katsewar ta yi ƙasa da idanunta ta ce, Buro, tsare ta yi da manyan idanunsa ya buɗe bakinsa kamar wanda aka yi wa dole ya ce, me damuwarta? Cikin in'ina ta fara magana, dama ba ta da lafiya. Da sauri Huda ta ce, ke kuma ya zaki wa mijinta ƙarya? Ai abin alfahari ne, dama Buro ba komai ba ne, ƙaruwa muka samu shi ne duk ta bi ta damu kanta. Duk da ya san da gatsale Huda ta faɗi maganar amma bai ji haushinta ba, sai ma wani farin ciki mai haɗe da sanyi da ya ziyarci ruhinsa. Ya janyo Biba ya haɗa ta da jikinsa ya ɗora kansa a saman kanta, ya lumshe lulun ice ɗinsa yana shafa kwantaccen gashin da ya yi ma fatar bayan ta ado. Ya ja ajiyar zuciya ya ce, shi ne kike kuka saboda Allah ya yi mana babban arzikin da nake jin a raina shi ne rafa gardama cikin wannan cikurɗaɗɗen auren namu mai tattare da ƙalubale. Kina so ki fahimtar da ruhina ba ki yi murna da ni ba, bare ki so fitar tsatsanki daga gare ni? Wata ajiyar zuciya ya sauke mai nauyi ya ɗago fuskarta da yanzu idanunta a lamshe suke, hawaye na fita ta gefensu har zuwa cikin kunnenta. Ya sanya kuncinsa ya share mata ya sake cewa, wallahi tallahi Habibatullah, ko da za a kashe ni ba zan taɓa ƙin abin da na fitar a jikina ya shiga jikinki Ubangiji ya kasantar da shi daga ruwa zai zama halitta ba. Habiba, ina son ki kuma zan zauna da ke a kowane yanayi. Zan baki kariya ta kowace siga. Ni dai fata na kada ki gaji da ni, kada ki ƙosa da haƙuri da mijinki. Rushewa ta da kukan da ya sanya su duka suka matso gare su, shi ma ya sake ta cikin tashin hankali. Ya buɗe baki zai yi magana ta yi saurin katse shi da cewa, ban gaji da zama ƙarƙashin inuwar aurenka Bahiru, sai dai cikin watanni 7 nan na gaji da zama a matsayin ɓoyayyar mata. Yaushe ne za ka yi yunƙurin sama min ‘yanci ne, don Allah ni ma na rayu kamar kowace mace a gidan mijinta. Yaushe ne zan samu sauƙin damuwa ɗaya in ji da ɗaya, Hiro, ko da a ce ka tabbatar da ni a gurin kowa na ahalinka sun amince da ni. Ban huta ba domin na sani tsakanina da mahaifina gaba ce wacce daɗin firicina bai isa goge ta ba. Idan kuma ahalinka suka ƙi karɓa ta, to ban san makomata ba, saboda na barranta da nawa ahalin. Hukuncin kisa ne a kaina idan na koma gare su, bare ma ba zan iya komawa ba. Habib, ka ji kaina, ka tausaya mu, ka bayyana ni matsayin matar sunna gare ka.
don na san matsayina, na san inda rayuwata ta gaba ta dosa. Wallahi na yi wa Ubangiji na alkawarin ko zan mutu a wahale ba zan taɓa yin ridda ba. Na shiga musulunci kenan bakin rai bakin fama, kuma ko a wani hali ba zan manta da kai ba domin kai ne sila. Kalaman nata nema suke su sa shi hawaye da bai shirya ba, hakan ya sa shi cafkar hannunta ransa a jagule ya nufi wani ɗakin da ke kusa da asalin nasu. Tun lokacin da suka faɗa masa inda suke da nomba room ɗin ya yi booking, ya koyi sa'a ɗakin a sake yake suka bashi. Mayar da ƙofar ya rufe ya sake ta zube a gurin, ya bi ta da sauri ya ce, "Oh God wife, da kin san halin da nake ciki, da baki ƙara min damuwa da wannan ƙaramar damuwar ba. Aure ne mun riga mun yi shi, ciki ne ya riga ya shiga, ki faɗa min me zai sauyi cikin abubuwan da kike kuka. Please ki tausaya min kada zuciyata ta buga. Na rantse tsaf zan iya rasa rayuwata a kanki." Yana maganar yana matsarta tare da zama hular kanta. Gashin da ta tattare ta tura ciki ya baje a bayanta. Sai kamshi yake budawa, ya tsamu da turarruka masu manyan kuɗi. Iya haka ta saukarwa da Habib wata kasala da ya matsa sosai jikinta ya janyo ta. Ya ɗora ta a cinyarsa yana sinsinarta ko ta ina, yana sauke wani irin nishi da yake firgita ta, ta fara tsorata da yanayinsa. A haka ta san isarta da dabararta ba za ta taɓa ƙwatarta ba. Kawar da kanta ta yi lokacin da yake ƙoƙarin cifkar bakinta ya ce, "Don Allah Hiro ka bar ni mar." Rufe mata baki ya yi ta hanyar ɗora yatsansa a kan lips ɗinta. Ya furzar da iska mai zafi, ya ɗaga da ita a jikinsa ya ce, "Kada ki min magiya akan abin da kin tabbatar ba zan iya ba wife. 2 months matsayina na lafiyayyen namiji, kin san ina ƙoƙari. Ki yi haƙuri, ina bin ki a hankali saboda na san har yanzu baki kai ki saba ba." Yana furcin yana ƙara ƙaimi wajen sunsunarta da shiga jikinta, yana shafa tsayayyun cikakkun na shanun nata da idanunsa yake ga kamar sun ƙara cika sun ƙara girma. A kasalance a tsinkewar zuciya ya ɗora lift ɗinsa a kan na shanunta, suka lumshe idanu a tare. Ya buɗe nasa mamakin ganin yadda hawa yake bin kuncinta, ya sa shi sake saita harshensa kan nifi nata, yana ci gaba da lasa da salon da ya san dole sai ta ji shi a jikinta. A wahale ta kira sunansa da rababbiyar murya, ya ɗago idanunsa da suka jima da rinewa, ya ɗora sa a kanta. Ta yunƙura ta miƙe zaune, ya kwantar da kansa a saman cinyarta tare da sa hannunsa ya raba ta da bura na jikinta. Ya kama tunan ful ɗinta da hannu biyu yana murzawa. Hannunta ta sa ta riƙe nasa, ta buɗe bakinta cikin rawar murya ta ce, "Kana ganin duk ranar da mai martaba ya fahimci abin da ka aikata wa sharaɗinsa da umarninsa zai bar ka ci gaba da rayuwa da ni a matsayin mata?" Ajiyar numfashi ya ci gaba da abin da ya dame shi. Ta sake kwacewa ta miƙe za ta bar masa ɗakin, ya yi saurin riƙe ta yana cewa, a'a please wife." Ture shi ta muryarta na rawa, alamun kukanta na son dawowa sabo ta ce, "Ya ina magana akan abin da ya shafi dawwammamiyar rayuwarmu kana mayar da ni sakarya. Hiro ko ba ni da makoma ne idan haka ta faru, shi yasa duk sanda na so jin makomata kake dojewa magana." Dawo da ita yi jikinsa yana zare bel na ƙugunsa ya ce, "Ba sai ya yarda ba Habiba." Dagowa ta yi za ta yi magana, yanayin da ta gan shi ya sa ƙirjinta wani lugude. Ta fara ƙoƙarin ƙwacewa, shi kuma yana sake baza komarsa gare ta. Har ya yi nasarar zuge zip na siket ɗin jikinta. Ya yi ƙasa da sauri ya sanya hannunsa a ƙasanta, yana shafa shatin headquarter nata da ɗan tofinta ya nuna yana sauke ajiyar zuciya. Ture shi take ƙoƙarin ta ga tayi, sai dai ba ta da ƙarfin iyawa. Tana ji ya zamar da ɗan tofin ya ɗora harshensa a gurin. Da tsoro na rashin sabo da kuma yanayin larura ya hana kawo ruwan ku zo ku gani. Bai wani damu da ɗaukewar ni'imar tata ba, domin ya san inda ya so ta zo sai ta zo. Hakan kuwa aka yi biba tun tana ture shi tana nuna masa ƙin amincewarta, har dai ta sakar masa jiki yana sarrafa ta, yana nuna mata yadda za ta sarrafa shi. Ya jima yana romance nata kafin ya samu damar da zai iya shigarta. Ganin tana rirriƙe shi, alamar ɗan ciki na son susa, ya sa shi sauka a gadon, ya sauke ta ita ma ya sunkuyar da ita ta yi masa goho.
Ya kafa bakinsa yana siɗar gurin tare da ɗan tsakar tsatsewalarta da lif nasa. Nan da nan sai gashi rijiyar ta cika tab da ruwa. Bai bari ta ankara ba ya miƙe ya danna mata banana ɗinsa ta saki ƙaramar ƙara tare da ƙoƙarin zillewa. Ya riƙe ta sosai yana susa mata a hankali. Har sai da ya fahimci tsoro ya bar gare ta sannan ya fara gurzawa da wani irin ƙarfinsa yana buga ta kamar sakwara. Wani sauti ne kawai yake tashi a ɗakin daga kukan AC sai nishinsa. Sai shashshekar kukanta hakan ya sanya yanayin bashi wani daɗi mai zautar da zuciya da ta samu abin da take so. Habib baya yi mata cin wasa, ta fahimci haka a iyakar waɗannan ƙayyadaddun haɗuwar tasu. To yau ɗin ma sai da ya ji numfashinta yana karkatsewa sannan ya amincewa zuciyarsa sama mata sassauci ta hanyar yin release ɗin da bai shirya ba. Kafin ya zama jikinsa ta silale ta ɗora kanta saman gadon da ke ɗakin, gwiwarta a ƙasa tana mayar da numfashin wahala. Mara tana yi mata wani irin ciwo saboda zungurar da ta sha. Da ƙyar ta iya lallaɓawa ta shige bathroom ta matso ruwa mai ɗumi tana watsawa gurin da ya daɗe yake yi mata zugi. Bata ji buɗe ƙofarsa ba sai ji ta ya sunkuce ta ya jefa ta a bathroom. Ta rintsa idanta saboda shigar ruwan zafin jikinta. Murmushi ya yi mata ya ce, kin cika raki wai, ba fa na farko ba ne, na uku ne, ya kamata a ce kin fara sabawa. Hararsa take ta gefen ido, hakan ya sa shi kama bakinsa da ɗayan hannunsa yana cewa, tuba nake mai abin badawa, in kika hana ni waye zai bani. Ita dai bata saurare shi ba, ta ci gaba da taimakawa kanta, tana gama wankanta ta silale ta yi waje ta barsa. Yana wankewa shi ma. Mai kawai ta mutsutsuka a hannunta ta gyara gadon ta kwanta. Ga yunwa tana ji amma bata san abin da za ta ci ya zauna ba. Tana jin sa ya fito ya shirya ya matso ya zauna a gefenta yana shafa sumarta ya ce, me bebi na da maman bebi na suke so za su ci. Cikin shagwaba ta ce, Hero, da gaske ina jin yunwa amma bebinka baya bari na ci komai, ko na ci sai ya dawo. Zuba mata idanu ya yi can ya miƙe ya ce, oke, tashi mu je, akwai likitan mai martaba a nan gaban wannan unguwar kaɗan. Ƙila yana da taimakon da zai iya baki, duk da dai an ce aman ciki ba shi da magani, amma ƙila a samu sauƙinsa. To jin ya ce maganin amai za su karɓo ba ta yi ganda ba, ta miƙe ta ɗauki mayafinta ta yi rolin suka fita. Yana riƙe da hannunta suka nufi ƙasan ginin. Motar hotel ɗin ta fito da su zuwa wani babban asibiti da ke sun san juna da Dr. Zubair bai ba shi matsala wajen appointment ba. Suka shiga. Tunda suka shiga idanun Dr. Zubair yake kan Biba da ta yi wani lokutan kyau na ciki ta yi fresh da ita. Miƙa masa hannu Habib ya miƙa masa. Idanunsa har yanzu akan Biba da Habib ya ja mata kujera ta zauna. Cikin sanyin muryarta ta gaishe shi da harshen Ingilishi ya ja wata ajiyar zuciya yana amsa mata yana janye idanunsa a kanta. Ya sauke su kan Habib ya ce, Injiniya Habib, wannan ƙanwarka ce? Murmushi ya ce, a Dr. Zahran, matata ce, ita na kawo ka duba min ita. Tana da shigar ciki ne da bai wuce watanni 2 ba. So ba ta iya cin abinci, idan mata ci amansa take yi. Shi ne na ce ta zo mu je wajenka ko akwai wani magani da za a bamu. Tun da ya fara maganar Dr. Zaharan yake sharce gumi cikin yanayi da alhinin zuci yake ayyana ashe kayan aure babu labari, masha Allah. Matarka mai kyau, ni kam ina son matan Najeriya, amma na kasa samun ta aure. Fasali Habib ya sauke ya ce, ka ci gaba da nema za ka samu, ko kuma ka sa a nemo maka a mubinku. Ku da kuke da fulanin asali ma? Kawar da zancen Dr. Zaharan ya yi domin Habib ba zai gane damuwarsa ba ya ce, sannu madam, sai haƙuri, bari na rubuta muku wasu multivitamin, inda tana amfani da su za ta ke cin abinci kuma bebin zai yi lafiya sosai. Godiya suka yi miƙa musu takardar suka yi masa sallama suka fita suka bar shi da saƙar zuci da tunanin abin da ba zai fishe shi ba. Sun yi yawo sosai don sai dare sosai suka koma masauki. Ta so ta tafi cikin 'yan uwanta ta kwanta amma firyaki haka suka kwana yana lugugwice ta da asuba suka yi sallah. Ta haɗa ti ta sha ta koma ta kwanta bacci mai nauyi ya ɗauke ta. Ya zauna tare da zuba mata idanu yana hasaso ranar da za su rayu ba tare da tuna damuwar komai ba.
Ɗora kansa ya yi saman fuskar gadon yana tuna ƙayyadaddun lokutan da suka rage masa a ɗaura aurensa da Kausar ta zo gidansa a matsayin matarsa wadda zuciyarsa ba ta zaɓa ba. Shin ta yaya zai iya zama da ita a matsayin mata? Ta yaya zai iya yin adalci tsakaninsu? Maybe ba za ta ɗauka da kawo mata Kausar matsayin kishiya. Wai ma a kishin Biba da ya fara fahimta ta yaya za ta kalli aurensa da Kausar. Duka za ku samu amsar waɗannan tambayoyin a shirinmu na gaba masu saurare. Sai ku kasance da mu domin jin ci gaban wannan labarin na Bamagujiya wanda Fauziya Tasi'u Umar ta wallafa. Yake zuwar muku a wannan tashar taku mai farin jini. Mu kasance a shirinmu na gaba masu saurare.